Ra'ayi riga kowa da irin tasa. Masauraro Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirin namu na yau, inda a yau din za mu tattauna kan cutar zazzabin cizon sauro wato malaria da irin tasirin da take yi musamman a kasashen mu na Afirka. To koyaya girman matsalar cutar take kuma da irin matsalolin da ke haifarwa, da waɗanne irin matakai ne kamata a ɗauka domin gujewa kamuwa da ita, kuma wani irin rawa gwamnatocin kasashen mu za su taka wajen ganin cewa an kawo ƙarshen wannan cuta a nahiyar mu. To waɗannan da ma sauran batutuwa na cikin abubuwan da za mu tattauna a shirinmu na ra'ayi riga na yau. Dama kafin mu shiga shirin namu na yau gadan-gadan ga Ahmad Kabo Idris dauke da takaitattun labaran duniya. Kasashen kungiyar tsaro ta NATO da dama sun jaddada muhimmancin ci gaba da halin kai wato da haɗin kai bayan rahotannin da ke cewa Amurka na duba yiwuwar dakatar da Spaniya daga ƙawancen saboda kin goyon bayan yakin da ake yi da Iran. Firaministan Italiya Giorgia Meloni ta ce haɗin kai shine tushen ƙarfin ƙawancen. Sai dai kakakin ƙungiyar ta NATO ya ce kundin tsarin yarjejeniyar kafuwar ƙungiyar bai tanadi kora ko dakatar da mamba ba. Ko da manema labarai suka tuntuɓi ma'aikatan tsaron Amurka kan batun, ta ce tana son shugaban Donald Trump ya samu gagarumin goyon baya domin tabbatar da cewa ƙawayen Amurka na taka rawar da ta dace. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai wasu hare-hare kan wasu wurare a kudancin Lebanon da take zargin mayakan Hezbollah na amfani da su wajen harba makamai masu linzami zuwa kan iyakarta. Hakan ya biyo bayan umarnin gaggawa na ficewa da aka baiwa mazauna garin Dar Amis, wani yanki mai cike da tsaro da Isra'ila ta ayyana da kanta. Har-haren na zuwa ne duk da tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta ta makonni 3. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya zargi Hezbollah da ƙoƙarin kawo cikas ga tattaunawar zaman lafiyar. Fadar White House ta ce wakili na musamman ga shugaba Donald Trump Steve Witkoff da sirkinsa Jared Kushner za su je Pakistan domin tattaunawa da Iran a gobe Asabar. Mai magana da yawun fadar White House Colin Levitt ta ce mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance a shirye yake je idan aka samu ci gaba a tattaunawar. Kafafen watsa labaran gwamnatin Iran sun ce ministan harkokin wajen kasar Abbas Araghchi ya ce yana kan hanyarsa ta zuwa Pakistan, inda ake shirin yin zagaye na biyu na tattaunawar zaman lafiya. Sanarwar ta Amurka na zuwa ne bayan ministan tsaron kasar Pete Hegseth ya ce ba ta zumuɗi wajen kulle yarjejeniyar zaman lafiya da Iran. Wata ƙungiyar haɗin gwiwa ta duniya kan allurar rigakafi ta ce rayuka dubban yara a Afirka na cikin haɗari sakamakon rage tallafi daga Amurka da sauran masu bayar da gudunmawa. Ƙungiyar ta Gavi ta ce gibin kashi 30 cikin 100 na tallafin na iya rusa nasarorin da aka samu, musamman na rage mace-macen yara ƙanana sakamakon cutar zazzabin cizon sauro, musamman ga yara 'yan ƙasa da shekaru 5. Ƙungiyar Gavi na shirin samar da allura miliyan 50 nan da shekarar 2030. Haka kuma an ce allurar rigakafin cutar ta HPV na cikin haɗari duk da cewa ta taimaka wajen hana ɓullar cutar sankaran mahaifa sama da miliyan 1 a tsakanin 'yan mata da mata a Afirka. A bara, gwamnatin Trump ta janye alkawarin bayar da sama da dala biliyan 1 har da rabi ta tallafin rigakafin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To an gaida Ahmad Kabo Idris da labaran duniya. Ra'ayi riga da BBC Hausa. To madalla, Majalisar Ɗinkin Duniya da Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO dai sun ware ranar 25 ga watan Afrilun kowace shekara domin yaƙi da cutar malaria a faɗin duniya, wadda cuta ce da take da ƙarfi a nahiyar mu ta Afirka. To domin gabatar da wannan shiri namu na yau muna tare da baki kamar haka. Akwai Dr. Na'ima Ibrahim, likita a sashen cututtuka da suka shafi iyali a asibitin Wuse da ke birnin Abuja, Najeriya. Sai akwai Sunusi Hashim na kungiyar Society for Child Support and Economic Empowerment wanda ke tare da mu ta wayar tarho. Har ila yau muna tare da Dr. Barkunawa Garba Bello daga Hukumar Lafiya a mataki na farko ta Najeriya wanda shi ma yake wayar tarho. To sai kuma sauran mutane da zamu kasance da su a cikin shirin. Kazalika zamu je jamhuriyar Nijar domin jin yadda cutar take a can.
Amma yanzu za mu fara ne da sauraron wani rahoto na musamman da abokiyar aiki na Aisha Aliyu Jafar ta haɗa mana kan ranar yaƙi da cutar malaria ta duniya. Ana bikin ranar yaƙi da malaria ta duniya ne a duk ranar 25 ga watan Afrilun kowace shekara, kamar yadda Hukumar Lafiya ta Duniya WHO da Majalisar Ɗinkin Duniya ke bikin a kowace shekara. Taken bikin na bana shine yadda za a kawo ƙarshen malaria. Za mu iya yanzu, kuma dole yanzu ake buƙatar hakan. Gangamin bana da WHO da abokan hulɗar na duniya za su mayar da hankali a kai shine gaggauta ci gaba wajen kawo ƙarshen cutar ta hanyar ƙirƙire-ƙirƙire da samar da sabbin allurorin rigakafi, tare da ƙara yawan kuɗin da ake samu domin yaƙi da ita, domin samar da duniyar gobe da babu malaria a cikinta. A rahotonta na 2025, WHO ta ce akwai kimanin mutum miliyan 282 da suka kamu da cutar, kuma ta kashe mutum 610,000 a faɗin duniya a 2024, wanda ƙari ne kan mutum miliyan 273 da ta kama a 2023. Rahoton WHO ya ce yankin nahiyar Afirka shine cutar ta fi yi wa illa, inda kashi 94 na waɗanda suka kamu da cutar 'yan nahiyar ne, kuma kashi 95 da ta kashe su ma daga Afirka suke. Kazalika kashi 75 na waɗanda ta kashe a faɗin duniya yara ne 'yan ƙasa da shekara 5, kuma duka daga Afirka. A cewar rahoton, ƙasashen da cutar ta fi shafa sun hada da Najeriya, wadda ke kan gaba da kashi 31.9 cikin 100, sai Jamhuriyar Demokradiyyar Congo mai kashi 11.7, akwai kuma Jamhuriyar Niger mai kashi 6.1. Za a iya cewa kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu a yakin da ake da cutar. Tun daga 2017 an kawar da cutar baki ɗaya a ƙasashen duniya 14, ciki har da Cape Verde da Masar da aka cimma hakan a 2024. Babbar matsalar da yaƙi da cutar malaria ke fuskanta a yanzu shine gibi da ake samu ta ɓangaren kuɗaɗe domin cimma burin kawar da ita da aka ɗauki niyya daga 2016 zuwa 2030. To a gaida Aisha Aliyu Jafar da wannan rahoto da ta haɗa mana. To yanzu bari mu fara daga nan wato ɗakin watsa shirye-shiryenmu inda muke tare da Dr. Ni'ima Ibrahim. To Dr. za mu so ki ɗai mana shimfiɗa. Shin mecece cutar malaria? Cutar malaria dai ita ce ake ce ma mashashara ko kuma zazzabi da ke faruwa idan sauro ya ciji mutum. Kowane sauro? Sauro mace, jinsin mace, muna kiran shi Anopheles mosquito, female Anopheles mosquito. So shi sauran ba shi yake sa cutar ba, amma yana dauke da wata kwayar cuta shi ma a cikinsa, a cikin miyaun shi. So idan ya ciji mutum, wannan kwayar cuta ita ce take sa wannan zazzabin cizon sauran. To idan wato sauro mai dauke da wannan kwayar cutar ta ciji mutum so daya, shine cutar zai kama shi ko kuwa sai an ta cizon mutum akai-akai? Ba lallai so ɗaya ba, amma tana iya yiwa so ɗaya ma in ta cije ka, idan mutum yana da garkuwa mara ƙarfi zai iya samun cutar daga nan. Idan kuma in yawanci idan sauran ya cije ka ba wai a lokacin ba za ka samu zazzabin nan ba, akwai abin da muke